kuna kallo ai idan kuka sa shi haka sai ku yi haka akwai wata leda kuma still duk kuna kallo ai kuna gani kuna kallo so akwai wata leda a nan gefen an cire ta ita ma shikenan sai ki haka kuma still shikenan sai ki dauka sai ki saka a jikin yayi kaman to yanayin da yanayin jinin kire yake zuba ne muna wani yakan yi awa daya wani awa biyu wani minti 30 ma ya riga ya lallace maza sai ki je ki cire shi kamar yadda aka ce ki samu leda sai ki saka shi a leda shi wannan din kenan idan kika saka shi a leda sai ki daure shi sai ki samu bola sai ki saka idan kuka idan kika tashi bayan kin sa shi a bolan nan kika tashi zaki samu wuta yake wannan din shi ki samu kananzir sai ki saka mashi ki same kananzir din shi wannan abun idan kika same kananzir idan kika sanya mashi kananzir sai ki kawo ashana sai ki kirta sai ki sa mashi ya kone kenan kin ga kin kone cuta shi wannan abun ba a sa shi a masai idan mutum ya sa shi a masai yana kumbura kukukuka haka idan ya kumbura zai cika masai kina jewa yau kina jewa gobe kina jewa jibi idan kina jewa shi cikin masai wannan namu na Hausa zai iya cika to in ma na Turawa ne ma duk zai iya cika to in ya cika ta yara ku je ku samu ku yi bayan gida kun ga ba hali kenan to shi sanya sai a samu wuta sai a kone shi kuma idan zaki sake amfani da shi wannan part din da kika tsira wannan abin kake tunanin cewa ai shi wannan jinin bai taba nan ba ko ba zaki amfani da haka ba tunda dai har kin riga kin gama kin sanya shi kin san kwayoyin cuta riga ta taba shi maza sai kike samu ruwa da Dettol ko gishiri ko ruwan dumi sai ki hada shi sai ki wanke shi sai ki shanya sai ya bushe to in kuma zaki ce zaki amfani da shi kuma shine zaki sake amfani da shi still amma kuma ba nan take ba yanzu kamar misali ni yanzu na ina yin meses na cire wannan na je na wanke shi na shanya na kona wannan wani pant din zan dauko wankakke ne a sabo ne nake da shi kuma inda nayi wannan din haka zan yi idan kuma tsin ma da zaki amfani da shi shi ma dai kamar hakan din kuma yana bukatan kamar da ita kawana ta ce zaki sa ayon saboda gudun lalura in ma kika zonkin shi din zaki isa Dettol in ba ki da Dettol in talaka ce iri na sai ki nemi gishirinki yake sanya da dan ruwan dumi ki wanke abinki in zaki daure ki daure yake shanya in ya bushe ki samu ayon ko na gawayi ne in ba ma na wuta din yake sa yake goge shi yake sanya kun ji da ake